na rasa da Allah kuma ga aiki da zana tayari kunta da hankalin ka Abdullahi wanda ba turmi ba nausa ba ba fa ana samu wannan turmi shi ma zero inda ba nausa ba shi ma zero wallahi ba nausa ba shi ma zero hayya na zaune ya faɗi ba shi gwaninta ya uban nan kai ayi zai mana shi mana ka fashi ka fasa in lokaci yayi babu jira yawa idan lokaci yayi babu jira idan lokaci yayi babu jira hura uban nan ka bari da rake zuwa lokaci yayi babu jira ba shani ba shani dubu ta mai da shi ta mai da shi subhanallah madashi gidubu ana zai musa a sharuwa a dawo ya wanda mama ne kaduna kwari sai ya heba ko dutsen mari wallahi ban san ka ba ani ganin bello mutanen gidan yana zaune waya akai ne wai an rage layin waya ne aka ce wai hadin baki akai in ji Hajiya Madina ta ce hayya wallahi hadin baki ne ce ƙarya ne na ce wallahi ƙarya ne na hayya zai tashi na rashin hayar Allah duk wanda ya fita wanda ya da ɗan tsaya mana duk wanda ya fita daga wanda ga layi shi za a ba wa naira 200,000 wancan za a ba 180 wancan 100 za a ba shi mu gani ka fita shi daga layi ba kawai ya fita
mata diya sai dai bikin hajiya Madina amma an ba da haka Allah ta kai zuwa diya sai dai hajiya Madina kai zai je ka san hajiya Madina ta wace subhanallahi wala hawla wala quwwata ranar Lahadi idan Allah ya kai mu hajiya Madina sarauniyar Afirka ta gudu ma duka duk wani gudu ma da ke Afirka hada independent hada ne independent ni fa independent ne gudu ma independent ba zama kansa ne wallahi ba zama kansa ne ta hayya don zanga da dan mutum ba a ce ko da kari ma ka hada mutum da layi ta shi gari biyu dan ban 300 ne za ku yi jama'a gobe a kaga layi ina alasan yaro mai lokaci sabi sarki garkon cudu babu ba gobe tana yi ta kare babu ba ta lokaci ne a ce inda hinda mutum da layi kana da 200,000 shi kuma suna da 80,000 amma ka kasa in ba ka buga shi kai sarki Ali Kanan Bello kai ne sarkin dambe don Najeriya kai an gaba sarkin dambe don Najeriya amma sarki zai kuye gaban sarki kai aliti a gina ban matse da su bariya an gaida ka da kyau da kyau da hanyar kayan kokari amma ka san ni ba da su haɗa da ke so ko wani da musa wani hannunka ko ku cin sa gaba